Sassan jiki, parts of the body. Gira, eyebrow, tana da gashin gira mai yawa da kauri. She has bushy eyebrows. Ido, eye, idanuwanta ruwan ƙasa ne. Her eyes are brown. Ƙwayar ido, eyeball, wannan ƙwayar idon mutum ce. This is a human eyeball. Kunne, ear, mutane na da kunnuwa biyu. Humans have two ears. Fatar kunne, ear lobe, tana sanye da 'yan kunne a kunnenta. She wears earrings on her earlobes. Hanci, nose, wannan hoton hanci ne. This is a picture of a nose. Ƙofar hanci, nostril, kowa yana da ƙofar hanci. We all have nostrils. Kumatu, cheek, ta taɓa kumatunta. She touches her cheek. Leɓe, lip, ga leɓe yankan kiss, sumbata. Behold these kissable lips. Baki, mouth, ta buɗe bakinta. She opens her mouth. Haƙori, tooth, tana da haƙora kyawawa farare. She has beautiful white teeth. Harshe, tongue, da harshe ake ɗanɗana abu. The tongue is used for tasting things. Haɓa, chin, mata ba sa tara gemu a haɓarsu. Women don't grow beard on their chins. Wuya, neck, kalli kyakkyawan wuyana. Behold my beautiful neck. Kafaɗa, shoulder, ba komai a kafaɗarta. Her shoulders are bare. Hamata, armpit, wannan hamata ce. This is an armpit. Ƙirji, chest, kuna iya ganin ƙirji a wannan hoton? Can you see the chest in this picture? Nono, breasts, boobs, tits, mama, mammary glands. Mata suna shayar da jarirai da nono. Women breastfeed babies. Ciki, belly, abdomen, cikinsa ba a cike yake da abinci ba. His stomach isn't full of food. Cibiya, navel, belly button, tummy button. Za ka iya taɓa cibiyarka? Can you touch your navel? Ƙugu, waist, thigh, tana gwada ƙugunta. She's measuring her waist. Duwawu, buttocks, butt, fanny, bum, backside, derriere. Muna zama a kan duwawunmu. We sit on our buttocks. Cinya, lap, cinyar ta a buɗe take. Her lap is bare. Kai, head, kalli kaina. Look at my head. Gashi, hair. Ina yin kitso koyaushe. I plait my hair regularly. Tana da kyakkyawar fuska. She has a beautiful face. Gashin baki, mustache. Mutumin yana da gashin baki. The man has mustache. Saje, whiskers. Wasu mutane na son gashin baki. Some people love whiskers. Gemu, beard. Kana son gemu mai tsayi? Do you like long beard? Maƙwallato, Adam's apple. Kana iya ganin maƙwallatanka? Can you see your Adam's apple? Goshi, forehead. Kowa yana da goshi. Every person has a forehead. Ƙafa, leg. Mutane na da ƙafafuwa biyu. Humans have two legs. Gwiwa, knee. Tana riƙe da gwiwarta. She's holding her knee. Ƙwauri, ƙwabri. Shin, tana riƙe da ƙwaurinta. She's holding her shins. Tafin ƙafa, foot. Wannan ƙafar mutum ce. This is a human foot. Ɗan yatsan ƙafa, toy. Za ka iya ƙirga 'yan yatsun nan? Can you count these toys? Farce, nail. Ina iya ganin farcen ƙafar. I can see the nails on the foot. Idon sawu, ankle. Ina iya taɓa idon sawuna. I can touch my ankle. Dunduniya, heel. Wannan dunduniya ta ce. This is my heel. Doron ƙafa, instep. Wannan doron ƙafa ne. This is an instep. Hannu, hand. Wannan hannuna ne. This is my
hand, dantse, arm, wannan dantsenka ne? Is this your arm? Gwiwar hannu, wrist, ina riƙe da gwiwar hannuna. I'm holding my wrist. Tafin hannu, palm, tafin hannunsa ne wannan? Is this his palm? Ɗan yatsan hannu, finger, muna da 'yan yatsu 10. We all have 10 fingers. Esteemed audience, I apologize for my inability to pronounce these words. Masu sauraro, ina neman afuwanku saboda ba zan furta waɗannan kalmomi ba. This is because Hausa culture is so polite that some words aren't pronounced publicly unless when and where necessary. Dalili shine saboda al'adar Hausawa al'ada ce mai tsananin kunya. Akwai kalaman da ba a furta su a bainar jama'a sai dai wurin da ya dace da kuma lokacin da ya dace. Thanks for watching and listening. Please subscribe. Love ya.